ƙarshe ƙwa'idin adin a koyaushe da kun tafiya na yau doshe rigayi waɗanda sun kauce samu da isa gurin zara ɗinken duka karna yoyoyo gware in zarce ɗan koyo cuta ka kawar da yin wayo ka yi wani ni'imar da ba a zato don kimar sajida zara daga faɗi mazar shi kenan an kare ba batun sanci riya na da yar baba wannan da ake kira zara irin tsira da karawa wanda kake ta gaidawa mai sawa ayi ganewa Allah sarki ka sa halai da sahabbai doka na lura dole kan na shige a aiki na in saya in gai da zabina safariya na ummina sai da zara alamun ce mu rubuta har mu rarraira daga faɗi mazar shi kenan an kare ba batun sanci riya na da yar baba wannan da ake kira zara sallama a gare ki tilaswa sallama girma da kiwawa da abul ambas da gausi ma ayi mun dandan halima ba wannan da ya zam da san zara kofa ta shiga silar gaske mai yi ce na nan take ga munan mun zo muna wake domin matsayin imamu ali ayi mana sai ya da zara daga faɗi mazar shi kenan an kare ba batun sanci riya na da yar baba wannan da ake kira zara wanda Allah ke ta gaida ta annabin sirki ziyartar ta sakin Allah bangonta a gidan duniya na zara lahira ma kaji sai zara ko da ranar kiyama mashal zaidu al'umma ma kowa ya kas da kayi ma kabin tinabi za ta wuce da kai ladabi gurin zara daga faɗi mazar shi kenan an kare ba batun sanci riya na da yar baba wannan da ake kira zara wai ya kike ne a bar sona ilimin aka san ilahi na shine masani abunna na du masoyin na ya dace abadan da iman ya zara sannan sun a gai da san kowa mai yawan sadaka da ganawa mai bayarwa da sakewa mai kalan halin abin suna ita ce dai sai ya da zahara nana daga faɗi mazar shi kenan an kare ba batun sanci riya na da yar baba wannan da ake kira zara Kananan kuma ba a gane ita sai uwar ɗaki ga umminta ga ummadiya ga banta ita ce dai sai ya da zahara nana ya zahara dai roƙo gunki ana na dan Allah na bar suna ki aminta da ni da aiki na ko yaushe dan ku zan zauna tafiya ma doka sai zara daga faɗi mazar shi kenan an kare ba batun sanci riya na da yar baba wannan da ake kira zara dan na ce yau na ce gobe sitira gun wasu dafa gwambe dan Allah na ban zobe ko da yaushe zama abun lura ya tsara na godewa ilahi na da ya bayyana lafiya guna na rubutawa a bar suna yan baitotin da zan hadiya nan ne a gida gurin zora daga faɗi mazar shi kenan an kare ba batun sanci riya na da yar baba wannan da ake kira zara Safa Gombe na rubuta muka zo har mun kadera ma Ibrahim na kubin zai ma na taya muka zo da yin hidima a gurin sayyada ya zahara nana salawatullah alal arabi wa salamullah alaihi nabi saifullah sayyidin annabi kai daɗin zira da karawa gun wanda kake kira nura rasulullah